sauri suka kuma ƙara tunkarar Fatima ba tare da sun tsaya ba. A can gefe kuma Diwani ya fito daga cikin ginin da Ahmad ya cilla shi. Yana zaune a ƙasa ya ajiye al'amudinsa daga gefe yana kuma goge ƙurar da ke jikinsa. Ya ja dogon numfashi. Ahmad Wilberforce, yanzu me kake so na yi da kai? Kwamandan ya ɗan yi shiru yana tunani, kai ka ce wani yake jira ya ba shi shawara. Bayan ɗan lokaci ya miƙe tsaye ya kuma ɗauki al'amudinsa ya yi kan Micro Abbas. Zakir da Shata suna tsaye har yanzu ba su shiga cikin wannan faɗa ba. Ganin Diwani yana matsowa inda suke sai suka kalli juna. Ba tare da cewa komai ba suka tashi sama kan iska suka yi kudu. Suka yi ta tafiya a saman filin yaƙin babu ruwansu da na ƙasa. Duk kibiya ko mashi da aka harbo musu sai ka ga ya kauce musu da kansa. Ba ma tare da sun yi wani abu ba. A haka har sai da suka kai ƙarshen filin ta